tunanin ki ban daina ba. Tunanin ki ban daina ba, rashin na ki ban jure ba. Ina nan a rai har abada, kaddara da ke tarsali. Tunanin ka ban daina ba, rashin na ka ban jure ba. Kana nan a rai har abada, kaddara da kai tarsali. Tsawon lokaci na yi abin da zai sani manta ke. Rashin magani na yi da za ya warkar da ni ciwon ki. Idanu suna ɗauke da duka hoton ki har safar ki. Jini na da ya har ba zuciya ke take aunawa, ban jure ba. Ta so wacce babu irinta, menene ya so na dace hakan dukan bincike na tsananta. Kola daban da nai da yawa ya ja faduwar nasarata, ga mai nazari wanda ya bauta wasu tukwicin sayabawa. Zuciya ta yawaita so za ya kai ni tsugunne. Kwatsam rabuwa ta ziyarce mu ba ma zato ba aune. Hakan kaddara ta rubuta mu ɗauka, hakan khairi ne. Nufin rabu ne yadda ya so, babu wanda zai canzawa. Wane ne kai da tarin kulawar da kaban da jin tausayi kai jin kai. Batun zahiri ko sirrin da ke ɓoye duk kai ne kai. Baka da madadi ba mahalokin da za ya sani sauyawa. Tunanin ki ban daina ba, rashin naka ban jure ba. Na nan a rai har abada, kaddara da ke